Ya hanyar? Alhamdulillah. Ya mutan gidan kuma? Alhamdulillah. To Allah ya tsare. Mun same ku lafiya? A lafiya wallahi. Alhamdulillah. Ai tana ciki. Kana ciki? Bari a kira wuta. Jamila! Jamila! Ai tana ciki. Ya hanyar kuma? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yawa. Ina yi ne? Lafiya lau. An yi ni lafiya. Adalla. Jamila, kira wuta. Ki kawunta ba. Ai ba ta nan, ni ma da na zo ban same ta ba. Ta fita? To shi kenan ciki? Wato, alaga wata malam. Arma. A matsayin ka da dan uwana kuma suriki na. Wato, na yi tafiya ne ƙauye zuwa wajen malami na. Sai ya bani yarsa. Ban bar gurin ba sai da daura mu aure ita. Aure kuma malam? Ƙwarai kuwa. To abin da isa ban bayyana ita mata gidan ba saboda halin da take ciki na rashin lafiya. Kaga ai bana bari ba. Tunda malami na ne. Ba kuma zan ce a'a ba. Ko ba haka ba? Kuma shi wannan abu da kake gani ana yin sa ai kaddara ce. Kuma duk rigimar da ake fata haihuwa ce inda haihuwa tsakanin da ita sai an yi. Ka san wani na aure mata wani amma wani baya haihuwa dan wani. To ta yi yana da jikinta da yawa. Ka ko ba zan ce a'a ba. To wannan shine abin da ijaba wani abu amma yanzu dan Allah alhawarin da ke nema domin gudun fitina. Kar ka bar garin nan sai ka sanar da ita domin kai ka san me za ga mata. To ba damuwa insha Allah. Tunda na kai tana jin magana ka. Ba damuwa. Ko ba haka ba? Kuma ai mun munna da Allah. Allah ya rufa asiri. Allah sa an yi asa. Da rabbana. Ba wala. Karara. Dade. To duko. Iri. Da mutum. Ya magana kayan. Kaya suna nan kamar yadda ka umarta. Ma muna bukata a danne su da kayan nauyi. A sa musu rodi a danne su. In ya so in suka gangaro sai mu isa mun kayan mu rodin kuma mu sayar da lami ko kamfani mu kai su ba mu gogin. To yanzu nawa ke bukata? Da kalan dugun 150 za a yi mu. To kuma yadda ka ce din hakan za a yi wa kayan amma ina son balere ya biyo kayan saboda ka san shi ciki ne ba waje ba ne kuma ina son ya yi shiga irin talakum idan zai biyo kayan za a gaya mai ya canja alwala. Abba! A ba shi zubin 150. Yiri. Saboda a jawuna su kwantar da ni na baka lafiya wajen waje. Ina bala'in son ka amma matsala ta da kai sha. Ranka ya dade. So tunda abin ya zama haka ita wadda muke da hotonta me zai hana ba za mu declare na ta wanted ba har lokacin da Allah zai sa komai ya daidaita. Ina ganin hakan zai fi ko? Okay sir. Hello dan basi. Inda rabbana. Ba wala. Yarinyar sunanta Sadiya. Kuma sabuwar kawa ce ga Ana. Suna rayuwarsu ne a hotel a kodayaushe. Duk da basu daɗe da haɗuwa ba, yanzu abotar tasu take karfi. Na fahimci wani abu kuma, tabbas yadda ka faɗa, yarinyar tana da tsiwa da kuma rashin kunya. Domin tana takama ne da wani a gidansu. To ka bincika min waye wannan mara kunyan na gidansu? An gama mai gida. Lafiya me faru? Wanted? Kina nufin an saki a wanted? Gashi nan dai anti, kamar yadda kika gani. Ni yanzu tsoro ma nake ji.
ban san me zai faru da ni a nan gaba ba. Tunda muka fara raka nan babu wanda aka taba saka a wanted sai ni. Yanzu shikenan inda ina neman zaman lafiya waje ma ba zan leƙa ba kenan. Assalamu alaikum. Aramma, barka dai. Na zo rin 101. Na gode wa Allah da bayan da uwa bayan da uba. Da a dalilin wannan abin ban san wani hali za su shiga ba. Amma ai wannan alkawari muka ɗaukar wa kanmu cewar mutuwan ɗayanmu mutuwarmu ne baki ɗaya. Rayuwar ɗayanmu rayuwarmu ce baki ɗaya. Haka zalika farin cikin ɗayanmu farin cikinmu ne baki ɗaya. Haka zalika aka san haka. Tun farkon haɗuwanmu matsala ce ta samu ɗaiɗaikunmu wanda silar haka ne dalilin haɗuwarmu gabaki ɗaya nan wajen muka yi alkawarin za mu magance ta tare. Tun farkon haɗuwarmu da muka yi alkawarin za mu yi aiki tsakani da Allah na saka ku a cikin mutane mafi muhimmanci a rayuwata na mai da ku family ɗina. Yanzu fa a zahiri da baɗini ba ni da wasu mutane kamar ku kuma hakan ne zai ci gaba da kasancewa har ƙarshen rayuwarmu. Wannan shine aikinmu na 4 kuma alhamdulillah duka mun samu nasara. Wannan ne kawai ɗan zo mana da matsala sakamakon fitar hoton ɗaya daga cikinmu wanda hakan ya zama dole ne a aikin. Hello? Ajiye kina tsammanin zuwan wani ne? Ok, na san da zuwan shi. Ok, to gashi nan dai yana jiran ki. Ok. Ina zuwa, bari ga wani a reception. Yawa, ka iso? Sannan duk abin da kika aikin ne kasa an aiwatar. Ok, fine. Za ka ga saƙona? Zan tura maka. Za ka ga alat. Na gode. Yawwa gani nan ina wurin. Da Allah ku zo ku nake jira. Masha Allah. Da Allah in ka gama sai ka mun magana. Ka sa burodin ka yanka shi sosai. Ka sa buta. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, yau baka. Na gajiya. Na gajiya. Madalla. Na lafiya. Lafiya alhamdulillah. Masha Allah. Wallahi Alhaji wani dan taimako nake nema ne. Mun taho da yara daga hanya za mu je unguwa. To kuma mai ya dan gaza. Subhanallah. To ga yara kuma ga rana. To ai haka lamarin daman. Ga man kuma dai sai a hankali. Gaskiya. To gashi wannan. Nagode. Allah ƙara arziki. In ma baka je titin ba akwai mai dan bumburutu a nan. Sai a samu a zuba. Nagode. Ga yara sannun ku yara. Wallahi kai Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah saka da alheri. Allah ƙara arziki. Allah in ka gama sai ka mun magana. Ku mu je. Yawwa. Ku mu je ku taho. Ina gurin babban gurin ba har yanzu. To ku tsaya ku zo ku taho maza. Yawwa kowa ya hau to yawwa
da rabbana da rabbana ba wala daga yau ina son ka ajiye min dukkanin kayana kuma ka dawo min da kuɗina da lissafin kayana gaba ɗaya da yake hannunka. Ka sani ina da irin ka sun mutum 100 wanda zuciyarku da lissafin da yake kaina nake ganin za ku iya, ba wai na ware ka kai kaɗai ne za ka iya ba, wanda zan iya tsinto su yi min amfani da inda nake so. Amma in har ba za ka ji abin da nake gaya maka ba, to na tabbata lissafin ba zai zama ni da kai ya zama iri ɗaya ba. Don haka kaga dole sai mun haƙura da juna. Sai ka taɓa gaya min a kwanakin baya ita hanya mai kwana ba kasafai ake samun fasinja a cikin ta ba. To ya ga ka tsaya kan kwanar salon ka haɗa accident wani ya mutu, wallahi duk wanda ya mutu ba ni na kashe shi ba, kai ne ka kashe shi. Kaga in dai haka ne dole a bawa dariƙonsa domin shi kadai ya isa ya kankashe kayansa. Don mun daga gida. akan mace na yi magana ta kalle ni ta rama, bago zai mata hukunci ta mare shi, na mare ta, ana ƙoƙarin yi min rashin kunya, zan mata hukunci, ka bayyana ka hana ni kuma na hannu, amma shi ne kake cewa in dawo ma da kayanka kuma in fitan ma da gida, to zan dawo ma da kayanka. Kai ka tafi duk inda wannan yarinyar take, ko a ina take a cikin garin nan, ka nemo min ita yanzu nan, tunda ya ce ya raba mu'amalarsa da ni ma na datse, tunda akan tiye min haka sai na kashe ta in ga me zai faru, na rantsi da Assamadu sai na nemo ko ina ta kaje ke wannan aikin, tunda shi ya ce zai iya kyankyasa ya kyankyashe.